Freakwave. Sani CV Records. Dibby on the beat. Maryama yaushe zaki zo ne na kalle ki, dan naga abokaina ma sun kosa nayi auren ki. Kwatanta mini inda kike Maryama domin na taho gunki. Abinda na furta miki kan san ki makarki mamaki. Fatan alkhairi mu furta daga baki na har naki. Ismail ne naki ki gane abin sarruhin ki. Karki sani cikin makiyanki ki gane ni ne ai naki. Maryama soyayya ba ta ƙarya ki sani kaina na baki. Zuciyata ta zama taki Maryama ki gane ina son ki. Soyayya ta na baki Maryama ki sanya ta a ranki. Ba wacce ta kai mini ke a zuciyata ke mulki. Ki rike mini alƙawari da amana ina aure ki. In har na rasa ki gane kabari zai zama mini ɗaki. Allahu ya bar mu a tare ne da ki mu gan mu cikin ɗaki. Maryama ke ce kaɗai nake jin daɗi a ruhi in na ganki. A zuciyata na kan ji daɗi in na ji sautin muryar ki. Masoyiyata mai kyau da kwalliya ke garan banda kamar ki. Zan yi komai akan ki Maryama dan ban san bacin ranki. Iyayena da ƴan uwa abokai duk sun yaba halin ki. So ki kai ni gidanku na gaida umma ba kan san ki. Maryama ne da ya kira ni da sunan ki. Maryama ne da ya kira ni da sunan ki. Maryama ni ne naki. Maryama ni ne naki. Maryama ni ne naki. Sani CV Mix.